yawa babban buri na ni da irin wannan wanda ake sayarwa a burni ka gane ta irin wanka jauro ina irin wannan ba mai botul ba ita ba ta da madonne gaba daya yana kawai sai kaga an shafa sai kaga wani abu ya gurgo falawo haka malam jauro ka je kashe ma wannan wanda ana lasha ko da halshe yawa ita ka gane ko da hanshi ka dangule ta yi da kana da malam jauro jini ba ta kai sha ba ta da jini inda tana da jini da yan gari duk sun mutu wani mutumin fili ne ta bani labari ya ce da in kashe halshe ko kashe hannun ka ta fi amma idan ka ɗauki ita kasha to kaɗan ba za ta motsa ba a za ta motsa mana ita shan ba hannu bane ya kawo to kai malam jawo ka kankanta wani dai koko don ba ya ce in taɓa ne ya ce zuwa na gurni ne in gaya mani wani ka gane shi malam jauro ran da Allah ta gido ko da ɗaya ma na yi malam jauro ban taɓa ganin jirgi tun da Allah yi ni ba to wannan ita wacce nake ma bayani ko da hannu ka ganta ko da abu na ka taba ta haka kawai za ta yi ita kawai fa ba wani abu salamu alaikum salamu alaikum daji naku amma gari ku baki ne gaskiya ya zo muku da wani abun albishir ne karuwa ce kudin makaranta ne suka datse mu kaga wannan wayan lokacin da na sai ta je a sabuwa makarantar boko nan da na guri ta burni to 250 na sai ta amma yanzu kudin makaranta ne suka kazo to wannan makarantar ma biya ake yi dama ka miya ake yi ko a ta irin wanda aka hawa jiniya yake biya kyauta ina ake yi ta wannan iyakacin shi in mun tara kudin ne ya kwashe ya fita da su wanda ya yanzu dama da sai da ta zai kun ga 250 na sai amma wani na samu irin 1000 a irin washe nake maka magana ne in na tara kudin je gari in sai yanzu kai ba ka gani wannan nawa za a shi da ita yanzu nawa za ka sayar mana da ita 30 na samu ko 20 to Allah na aka sai da 250 ko jaka 250 250 na sai amma yanzu ke nawa za ta shayar mana nawa ne 250 kuɗin na 200 yanzu kai malam shawayo za a sai da yakumi da kai goma yanzu in zauna kun shawara ne ko kuma ke samu ku ka zauna mu da sai karuwa ce na zo muku shamu gui a'a wai in bata muku gurin wuce a'a muna so wannan ba ta muku ne za ka yi sai da kuna neman ku shamu gui ka yi shauna hakuri da Allah yi hakuri ku da na kawo karuwa kanadi yanzu shamu gui ka shauna yanzu jira ku shawara ce yanzu kamar nawa kake ya kamata yanzu nawa ya ce mu saya jika nawa ya ce wai 250 aka ce jika 250 ya ce mu 250 yake 250 malam jawayo ka san ko kuɗin yakumi nawa kenan za ka iya sayar da yakumi 10 nake 20 nake 20 sannan ka samu 200 ka sai wanga hada ai a burni suke yayi da kasa tana nuna abubuwa abunda da ake a kasashen waje haka da komai an shi za ka gani ai malam shawar kana son kai ka gani a cikin ne ga komai yi wa a shiki to je kuma wannan yaya za a yi ya wai za ku siya ne kun banna sai fa ya zanto muku da amu to ya muka ga wannan ya fi fashe wancan wannan wannan dan faduwa ta ya kasa shine ne ya tsage 300 kuma ka bada za a canza ma wani a 300 ai na duk muka je burni kuna zuwa birni nan shagon tagi kuna ba da ita da kun je ku ce ina ne shagon tagi don dai na san ku baki ne a garin nan to don da kaga hulata ne a gari ya zo sayan rogo ko dan kalambe ko kosai ko waina hada burodi to na san dai abin da ya kawo kuke nan me kosai kuke jira samu ruwi ka zauna ba sai na zauna ba to mi nawa za ka sha mana gaskiya jika 100 zamu baka ina da wayannan ba ku son wayannan a'a in ba ku so akwai inda zan kai ta inda za a ban kuɗi na nan da nan jaka 100 zamu baka jaka 120 ban san jaka 120 in ba za ku cike ba ku ba ni jaka 100 ka sai jaka 100 ba wani jika 100 malam jayo jika 150 dai da wazo biya jika 100 da wazo biya jaka 200 zamu baki to shi kenan kai kake da kuɗi ina so kai za ka sha ba to ka jika 100 to ni da yanzu ku haɗo mun kuɗin na sai da ku samu kuyi to wai ni ina son kuɗin ƙaruwa ne shauna kan nan hada don wannan rana kawai za ku fara ba wai sai kun mata shaji kana ake shaji yawwa kaga a nan na haka kaga inda kawai za ku dauna danna ta nan okay nan ne nan za ka ci gaba da ganin komai ita ba sai ka taɓa ba to shi kenan kana kallon duk abin da kake so za sata a leda kuma kuna daga ta haka yan gidanku da kai haka sai sun shigo ciki wala ma kowa har ragunan gidanku wala ma nan tayo kai bidiyo hannu wallahi kai kana ji wannan kudin da sai waya ta wannan akwai kudi a nan gura akwai kudi da kudi ai sai wacce waya ta wuce wanda ake na an shawo shi na kudin shi ya bashi ina sai da maraki na ranar ladi zan kawo maka kudin sai in hada sai in baka sai mu bashi ni dai ga kudin papa shi ne waɗanda ake ni na an shawo mashi na ya fashi da an sace
kuma koma gida ka haɗa ka bashi. A'a ba sai ka kirga ba. Ai na tsaya kirga su a nan wurin ka san kuɗi ne na ce maka na makaranta sai wani abu wani dan gidan mu na gittowa zai tafi kuma ya sa rai. Makarantar ba. To ka gani kawai dai kula da kyau fa mai tsada ce ba matsala. Yawwa. Ai don Allah ka da wata hanyoyi ga yata ya kasan irin gidan nan na tururuwa ya nuna ake sa yaza. To mu ta diba mu gani Allah ka mana wani dan binniyon da zai gwada mana inda aka sa yatsa. Ni na ga tana budewa ne ma aiki. Assalamu alaikum. Man jawo. Ya na ga hankalin ku gaba da ya kamun murna ka shirya ka zo ka murna na mu da irin wannan wayan da ake a burni. A shinjira me yake faruwa? Ya she bidiyon waya ne babban waya na saya irin wanda ake yi. Rike musu sosai. Ya she bidiyon hannun ne. Ai wannan da kuke gani matacciyan waya ne. Mashashe? Baka ga yanda yake ba? Mashashen waya kake shewa? Mashashen waya matacce ne ba zai iya yi maku amfanin komai ba. Waye sai da muku da shi? Wannan waya ne mashashen waya. Wannan yanzu idan wani ka kai kado shi ne yazo. Idan ka kai shi binni 250 ma ba za a baka ba. Ka sha ma wannan matashen waya ne. Ai ku taka in dai kun san bai nisa ba ku je ku neme shi. Har da yan bane Ku je ku karɓa. Har da yan bane kuɗin faffa. Malam Shayo, to kuɗin faffa ne na aya maka. Don haka shi wallahi sai dai sha ne ka fiye.